har yanzu dai ga mu a cikin jihar Kaduna. A da farko za mu so mu san sunan malam. Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Sami. Me ra'ayinka akan wannan gwamnati? Ina da ra'ayin dan mani. Ra'ayina akan wannan gwamnati, ina fatar Ubangiji Allah ya sa ta zama lafiya. Kuma mu hayin dan mani ni dai ni gani irin na ga gyara asibiti wanda ba a taɓa gyara shi kama haka ba. Kamar shi Erfai. Na biyu ko yanzu mutum ya bini mu je ya ga yadda ake mu makarantar boko. Ya ga yadda ake mata aiki. Saboda haka ni dai a ra'ayina kam ya yi min alhamdulillah. Ko muna fatar Allah sa ya gama lafiya. Kuma Allah zaunar da Kaduna da jihar Najeriya gaba ɗaya lafiya. Alhamdulillah Allah ya saka musu da alheri. Kuma Allah ya sa yadda ake aiki a unguwar nan ta mu muka gani. Allah ya sa ko ina haka ne. Ko ba gaskiya ba. Yawwa Allah ya saka da alheri. Murya ta Allah.